ga cikin kwangilar da aka kawo mu taɓa rayuwar unguwan nan ba ka tunanin za a bincike mu har zo mu wani aiki ba. A ina gaya maki an kawo mu unguwan nan ne domin mu yi wani aiki amma before yaran unguwan nan na tani su ne barayi fa. Su ne na ce bindiga ake ba su oga. A ka kyale yaro za mu haɗe da shi zai je bara dan uban yaro. Ba ya je bara ba ka riƙe yaro ka bani shi oga an karya ma. Ah no ka gane mana in muka fara da gargaje shi nan zai zamanto sai mu abin nan din shi. Hey, this boy, come here. Ke magana ina maki ko? Wai ni? Ki zo nan. Ko ba za ka zo ba? Ki zo nan ana kira mana. Ke irin ki ana maki magana zaki rika share mutane? Me ya fak din nan? Kayana ne mana. Kamar ya kayanka, dama an ga mu akwai yara barayi a area nan. Magana ke ba ko? Wai, Ba ka ce ina wale kawai. Ki cire bak din nan mana. Resat. Hey! Ya cire wani? Me ya kawai? Kamar